Maman 'yan Najeriya ta rasu. Allah ya yi wa mahaifiyar tsohon shugaban ƙasar Najeriya mahaifiyar tsohon gwamnan Katsina Umaru Musa 'Yar'aduwa rasuwa. Hajiya Dada 'Yar'aduwa ta rasu tana da shekara 101 a duniya. Ta rasu a gidanta da ke Katsina bayan gajeriyar rashin lafiya da ta yi fama da ita. Hajiya Dada 'Yar'aduwa dai an yi mata lakabi da maman 'yan Najeriya ko kuma maman gwal saboda yadda Allah ya albarkaci rayuwarta. Hajiya Dada 'Yar'aduwa dai ita ce ta haifi tsohon gwamnan Katsina kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Umar Musa 'Yar'aduwa. Nan ta haifi mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Shehu Musa 'Yar'aduwa da kuma jikokinta guda uku suka auri gwamnoni kamar tsohon gwamnan Bauchi Yuguda ya auri ɗaya daga cikin jikokinta, sannan tsohon gwamnan Katsina Ibrahim Shehu Shema ya auri ɗaya daga cikin jikokinta, sai gwamnan Kebbi da Kangari shi ma yana daga cikin waɗanda suka auri jikokinta. Hajiya Dada 'Yar'aduwa dai ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan mutane waɗanda 'yan siyasa daban-daban suke kai musu ziyara kuma neman tabarraki a neman harkar siyasarsu, inda muka ga shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu kafin ya hau zaɓensa sai da ya je ya gaida ita, haka Atiku Abubakar, haka Peter Obi, haka sai Nelson Wike da sauransu, duk an gansu sun je gaida Hajiya Dada 'Yar'aduwa. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya mata rahama, ya sa aljanna ce makoma da kuma kyautata bayanta. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Mai sauraro sai a biyo mu a shirinmu na gaba domin jin wasu abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. A ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa da yin comment da sharing da kuma liking. Mun gode. Africana Media.